Masta wai kai ne da ya faru na kawo nan gurin ka tsaya sai daki yake me yake faruwa ne? Ai Bashir ko kawai ni na hakura da harkar nan. Na gaji da harkar fim din nan. Iya za in je duk kamfanin fim din nan ne ba za a ci kuɗi ya fi 50,000 kawo kaza ka kuɗin kaza Allah na hakura. Dole ne fim din. Ga labari na rubuta na iya rubuta labari a ɗauke na ba za a ɗauka ba. Kawai ni na hakura wallahi. Kawai Masta. Ai rabuwa da kan wannan bambanin bala'in naka. Kada zan baka labarin wani kamfanin yanzu. Ai ɗazu na je wani kamfanin harkar fina-finai. Za su yi maka komai farko za ka sai fam ka cike sannan su maka hazard su gwada komai duk irin action da suke bukata za su koya maka a wannan sun kuma za ka ji kuma Allah da rasa ma abin da yake so amma ka zo wurin ɗan kutuwa mu sai wahala kake yi a haba Bashir haba ai sai na kawo min labarin mai yaƙi ka ce da duk shirme nake yi haba Allah yanzu dan Allah ya zai ka gaya mu inda kamfanin ne yake sai in je in same to saurare ni in gaya ma sunan kamfanin Yellow Film Production suna nan a Gwammaja Jigida Motors Musabaka Out. Haba da Allah malam Bashir dan Allah mu je a kai na kamfanin fim din nan je mu fara sake Allah ya annabi so mu je dan Allah mu sauki wai kana nufin wai ni in je da kai aka to me normal ne mu sai mu je wai aka dukun duk kai da tafi da kai aka haka dan Allah na yi dukun haba ba zai yi wallahi wani taɓa zuwa da ta gurin nan a haka yanzu ya za a yi ka san duk gayan duk ƙarya ne wallahi ba da wani kaya fada da zan sa ba sai ka san yadda za ka yi samu kaya masu kyau ka sa ba abin da shafe ni na gama taimaka maka amma ka san me bari in gama ina da samu kayan nan yawwa alhamdulillah sai kai a hankali fa no ai ba kakka samu damuwa wallahi yawwa to Allah ya zaka ji labari zan samu kaya masu kyau ba matsala kai ya aka yi kai ya aka yi wannan mai gida kawai dan Allah me ya faru ne me ya faru kai ne barawo ne kuka tsakura walar da kanku ban ka gani kashe shi za ku yi ai Allah mai gida ni ba barawo bane dan fim ne dan ba wallahi ni ba dan barawo bane sadafa ba haka za ka fara fim da sata sadafa ba haka za ka fara da sata